ra'ayinsu ɗaya, mutanen da ba sa son ci gaban jihar Kano. To amma Tsula ya ƙi jinin iga duk mai kishin jihar Kano Tsula ba zai yi amfani da shi ba kuma ba zai yi shiri da shi ba. To amma komanda wani al'amari ne ya faru a lokacin da aka yi wannan rantsuwa. Da aka ce tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je wajen wannan taro amma aka hana shi shiga ɗakin ko kuma inda ake sauke manya-manyan baki. Na gode. Sai ya zamanto sai shiga ya cikin 'yan kallo waɗanda gama gari kowa da kowa. Duk da irin gudunmuwar da wasu ke kallon cewar ya bayar wajen ita kanta takarar ma da sanata. To wannan duka 'yan kwankwasiya ne suka zo suka yada wannan sharrin, kasan sun iya sharri sun iya propaganda, ba abin da suka iya banda sharri da propaganda 'yan kwankwasiya. A ka'idar wannan glass house din, idan shugaban kasa izo na babu wani mahaluki da ya isa a bude masa ije shiga. Lokacin gandu da shi da matarsa sun je late a makare don haka ba za a bude musu ba domin shugaban kasa ya zauna. Ko da gwamna ne mai ci ba za a bude musu. A to aka yi fa wai kati iri biyu aka raba. Kati ka dakata don Allah, kati jimana kati iri uku ne ma wallahi, akwai ja akwai kore akwai mai ruwan gwal, kuma na ganduje mai ruwan gwal ne. Shine na shiga glass house da shi da matarsa. Ba za a bar shi ya shiga ba, ka'ida ne shugaban kasa ya zauna. In shugaban kasa ya shiga wannan ciki babu wannan isa a bude masa kowaye shi. An kurunkus, sai dai in kana da wannan katin ma sai dai ka je cikin jama'a ka zauna, amma ba a bude maka wannan glass din ba. Babu. To amma mutane saboda sharrin irin waɗannan 'yan kwankwasi da suka zo suka yi ta yadawa, Ganduje makara'i da matarsa kuma ba za a bude masa ba. Ganduje ba, ai ba tare da Ganduje ba har gwamnati sun tara ba, ai tare aka hana su. Duk da girman da wato gudunmuwar da ya bawa ita. Kowane ne ba gudunmuwa ba, ko mai iba Tinubu, ka'ida ce ta ƙasa do Allah. Shikenan sai a karya saboda Ganduje ya zo? To ai gashi shugaban ƙasa ya zauna? Abin da ita fi nema din bukata bata cimma ba, ya kuma bar abin da wai ya zamo ya kafa wani tarihi wanda ba a taɓa samun gwamna tun bayan dawowar demokuraɗiyya da zai sauka bai miƙa wa magajinsa hannu da hannu ba. So duk wannan ifaɗa ƙarya ike yi. Ganduje sai da iba wannan gwamnan ya hand over da shi a gidan gwamnati. Ai a gidan gwamnati ake ba a filin sukuwa ba. Sai da aka yi hand over da shi, sannan ma ya samu private jet da daddare ije Abuja ya same mu. Aka ce kuma sai da safe aka yi hand over, aka ce sakataren gwamnati shi wannan ya wakilci wannan ba gaskiya bane. Sai dai na yarda da cewa ko akwai wani abu, tunda sakataren gwamnati shine chairman na kwamiti na mika mulki. Dan haka za ta iya faruwa, amma ba da mulki Ganduje ne ya bayar. Sai wajen karfe nawa ne da daddare ya ba da mulkin. Da tun la'asar ake so za a bayar, ba a gama shirye-shiryen ba. Amma shi kuma gwamnan ya ce ya jira, an kira shi da akan ya zo, ga wannan abin ya saba wa doka, sai ranar 29 ya kamata a ce an mika mulki, shi yasa ya yaki zuwa, bai mutunta wannan goron gayyata da aka aiko masa ba. To dan haka magana ta gaskiya, duk abin da ake faɗi siyasa ce, zancen banza ne. Kuma yanzu da kake naka abu, yanzu ai APC ce, mu ne yanzu muke opposition, ko ba gaskiya ba? To don haka opposition ɗinmu yanzu ya samu gindin zama. Ta yaya? Gwamnatin NNPP ta kwankwasiya kenan ba ta isa ta hana mu adawa ba. Haka Tsula bai isa ya hana mu adawa ba, bai isa ba, ƙarya ne, domin su ma sun yi adawar a lokacin da ba tasu ba. Yanzu gashi illar abin da muke faɗa mutane, ka san na sha faɗa na ce abu biyar ko Ka'aba za su je da yadda Allah, wallahi sai wannan abu biyar din ya faru. Wallahi na rantse ba zan yi kafara ba, wannan abu biyar din da yadda Allah sai ya faru. Yanzu ga ɗaya ya faru. Na farko ka je ka ga duk inna masu kuɗi suka sai gidaje suka yi shaguna da ina ne, yanzu ana nan ana rushe. A je ka Daula ka gani, yanzu ana nan ana rushewa da ƴan jagaliyarsu suna ɗiban rodi, suna ɗiban ƙofofi. Amma saboda sharri irin na kwankwasiya sai aka ce wai mutanen hassa hula, aka ɗinka hula ta ƙarya ta buge ta sharri ta kwankwata ta wannan ta wa yake Nasiru Gawuna, tare da shi kuma da ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
aka ce wai su ne suke ɗiban ganima. Ina so in sanar da mutanen Kano ƙarya suke yi, dama sun saba ƙarya. Amma zuwa yaran su ne ka ga ba su billahi azimi yanzu maganar da nake maka wallahi sai da naje na gani. Wannan titin da zai kai ka Walkiya daidai ran da bawo an yi blocking ɗinsa. Sai dai ka je wancan tsallaken. Ana ta rushe daula. Suna ɗiban ganima ta rodi da ƙofofi da sauransu, kuma yaran su ne. Su waye dama masu satar waya? Su waye dama 'yan jagaliya? Su waye idan sun fita kamfen kowa yake rufe kantinsa yake gudu? Yaran su ne. To don haka yanzu abin da na faɗa dama na ce sai an yi rushe-rushe. Duk abin da ya saba ka'ida tun da kafin ma a rantsar da shi ya ba da shawara masu gini su tsaya sai an zo an gama. Abin da nake maka, duk wani jami'in gwamnatin Kano kowaye shi a gidan gwamnati yake, kuma gidan gwamnati ne aka yi musu gwanjo suka saya. Duk wani jami'in gwamnatin Kano wannan aka ce shahararre ne yanzu, shi aka yi masa gwanjo isaya. Sannan shi Tsula za ka ga cewa wannan fili wannan aka yi Walkiya da Aljazira da sauransu, filin Daula Hotel, abin da ya kai gabar masu kudu gaba daya, wa isai da su? Tsula ne ya sayar. Hauren famfo za ka ga wa'i wannan gine-ginen Tsula ne ya ba da izini. Za ka ga cewa kofar mata badala wa isayar? Tsula ne. Za ka ga WTC Dala waye iya yanka wannan wajen? Tsula ne. WATC Dala, WATC waye yanka? Tsula ne. Tsohuwar BUK waye yanka ta? Tsula ne. Sannan duk wani kafa out na Nasarawa GRA waye ibada shi? Tsula ne. Zancen banza, zancen wofi. Gidan da ike ciki da lokacin da iminista Rabi'u Kwankwaso, Baba Musa Gwadabe a nan zauna da iminista Rabi'u Musa Kwankwaso da gama minista, wannan gidan na mai katon gidan nan gwanjo aka yi masa ya saya. Motoci bulakuru na wa'iwa kansa gwanjo ya tafi da su. Don haka nan gaba ba mahalukin da zai sake sayan kayan gwamnati, domin su dama mutane ne masu bakin ciki. Suna bakin ciki da masu arziki, sannan suna bakin ciki da wannan Allah ya rufa asiri. Aqidar kwankwasiya kenan. Shi yasa ba ga yanzu munna suke ta yi ba, ana rushe waje kaza, ana rushe waje kaza. Yana so ya burge, suna so wasu sa a wannan aikin na kwana 90, aikin baban giwa, aikin banza, aikin watan rashin amana, aikin cin amana na al'umma. Yau da a ce mutane duk abin da aka ce za a rushe, idan an yi ba bisa ka'ida ba, shikenan a biya mutane diya a rushe. Ya za a yi biya diya tunda magana ake a kan yanzu saboda a gyara barnar da yanzu gashi masallacin idi ma ana cewa an ba su sati 2. Wannan duk barna ce. Abin da ake shaye-shaye, ake refa mata a masallacin idi. An ba su sati 2. Ni na ji labari kuma za ta fasa aiki. To ai sai ka jira gwamnati za ta fasu. To kaga waɗannan mutane, kar kai tsammanin wannan gwamnatin za ta zama alheri a jihar Kano. Ai na ce sai sun yi rushe-rushe. Sannan na ce kuma 'yan jagaliyar su wallahi sai sun kai su kiru. Yanzu ka san gwamnati tana dabaru kala-kala. Sai ta ce yanzu duk wanda za a kai kiru kyauta ne. Kaga ma'ana waɗannan 'yan jagaliyar su kai kansu kiru tun kyauta. Idan ba haka ba ma gwamnati tana da ƙarfin da za ta kama su ta je ta kai su. Saboda ba za ta iya musu ba, yanzu ba sun gama amfani da waɗannan 'yan jagaliyar ba. To yanzu hanya suke so ta rabuwa da su, ko da tsiya ko da arziki. Sannan sai ina zuwa tukuna. Sannan sai ina zuwa. Ai ba za su ba su aikin yi ba, ƙarya ce, yaudara ce irin ta kwankwasiya. To aka sai an fara gyara wa mutum tunani, sannan sai a zo a yi to su waye suka gurɓata yaran tunani in ba kwankwasiyar ba. Kwankwasiyar suka ɓata yara tunani. Shi fa da kansa ice mutanensa abin da yake damunsa 'yan shaye-shaye ne. Za ka gani a hannunsu, za ka gani a ƙafarsu, za ka gani a bakinsu. Rabi Kwankwaso ya faɗi wannan magana, ba kwamanda ne ya faɗa ba. Kaga ya tabbatar da cewa duk wannan abin a cikin kwankwasiya aka koya musu. To shi kenan yanzu sai aka ce za a yi kotun tafi da gidanka na masu kwacen waya. A ina suka zama mutanen da suke kwacen wayar? Waye ya koya musu? Wace kungiya ce ta koya musu? Su fito su faɗa wa mutane. A shirinmu da ya gabata kace kai ma za ka kira ga al'umma akan a taru
a ga an kakkaɓe wannan gaskiya ne, to amma abin ciwon shi ne yanzu sun ce za su yi kotun tafi da gidanka bayan su suka lalata yaran. Ta yaya? Su suka lalata yaran saboda menene kalmar da take fitowa daga bakin jagoransu tunda ba ilimin arabiya ne da shi ba, ita ta sa yaran suka lalace. Kalmar muguwar magana, yanzu ni ina da mutanen da za a je a ɗauko gwamna sai an cinye shi kamar karas. Wannan mai ilimi zai yi wannan magana? Ka san na gaba shi na baya ike taka. Sannan ka zo kana cewa kowanne mai ma in tsinannu ne ko wane ne, ka zo ka haɗa da zagi. Haka tarbiyyar take. Kana kallon mutumin nan ije unguwar mu sararin figa. Gaisuwa aka je yi ta Alhaji Ali, wallahi ba za ta wuce ba. Idu ba bene ice waye mai bene na aka ce malam wani ne shekararsa 70 da wani abu, ice ku ce Allah ya tsine masa albarka. Mai ilimi zai iya faɗa wannan maganar? To duk irin wannan maganganun a matsayinka na shugaba bai kamata ka faɗa ba saboda kana koya yara takaddaranci. Shi shugaba wata maganarsa kamar yayi ce a wajen yara. Ina cewa Allah ya tsine masa albarka kuma duk yaran mutumin ƴan kwankwasiya ne. Ta kamata wannan magana ta fito, bai iya magana ba saboda menene duk mutumin da aka ce maka ba a koya mishi arabiya ina yaro ba, wallahi tallahi ina da kalubale gaba. Yanzu uwa inda na faɗa, wallahi ka zo ka zauna da kwankwasa ka ce karanta maka fatiya da usuluhin ta, na rantse maka da Allah zaka bai shugaban kasa ba zai ci ba. Ina kallon shugaban zai bar shi domin ba zai iya ba. Mai amfani wannan shugaban a ce shine shugaban ku. Ai kai ma ka san cewa ba za a yi shugabanci da adalci ba. Inda yanzu suke rushe-rushen nan, yanzu sun ce za su tafi da gidanka mobile ne wane ne kotu, Allah ya kai mu. Amma ka sani duk abin da suke yi ƙarya suke, yaudara ce. Yanzu ma'aikatar alhazai, yanzu magana da ake da jiya za a tashi 3 ga wata, yanzu an ce sai 6 ga wata. Dukkan wasu wakilan 6 ga wata sai ran Talata za a fara tashi, amma da jiya aka ce za a fara tashi. Santa ofisa suna nan suna rubuta za su ciccire duk wannan gwamnatin Ganduje ta yi. Sannan duk wasu kujeru sun ce in dai ta jihar Kano ce sai sun gyara ta, sai sun ciccire ta. To ni Allah ya sa ina da kujeru guda 5 kuma gwamnatin tarayya ita ta bani, ba wannan ya isa, ba wani takadiri da ya isa izo ya ce mun wai zai soke kujerata, domin kujerata ta gwamnatin tarayya ce, ban saya a wajen gwamnatin jiha ba. Ballantana. To amma dai watakila ta Kanon da zaka tashi ko? Ai to idan na tashi ta Kano ba sai me kuma? Ni ba Kano bane, ko sun isa su zo su ce Kano tashi. Tantancewa da duk wasu abubuwa ba gwamnati ce da waɗanda zo su tantance. Wallahi ni ba dan ma mutane ba, wallahi tallahi da na san haka ne ba za ni ba. Kuma ko yanzu ma ina da sabi zan iya kin zuwa. Sai da aka ce min komanda aka to wata Abuja na ce ta Kano, na dauka masanin aikin shi Abba Dan Batta shine zai gama. Yanzu ban da makafi ne su, ba su da basira, komai an gama, an ba mu jaka, an ba mu inifan, an duk abin da ka sani an je an mana. To da sai su bari sai shekara mai zuwa sai su karba, amma saboda su yan bita da kulli ne, dandanan aka ce an kore shi, kuma shi ma'aikacin gwamnati ne, yanzu wani ministry za a canza mashi saboda bita da kulli. Yanzu aka zo aka canza, aka ce ba shi bane. Yanzu duk mutanen da aka daddasa santa officer suna nan suna ciccire su. Duk mutane da sauransu. Hakan ba zai rasa nasaba da irin tangardar da aka samu a aikin hajin bara ba. A'a, babu wata tangarda da za a samu. To aikin da kika kana har alhazai aka bari a ƙasa a waccan shekara. To amma zaka ga cewa waccan shekarar kace, kuma meye dalili? Ai komai ina da dalili. Abba Dan Batta dinnan masanin aikin ne. Shi wanda aka kawo fa yanzu. Shi ma masanin aikin ne, Lamin Rabiu. Shi ma masanin aikin ne, na yarda. Amma matsalar shi ne, ka san ƴan kwankwasiya in kana jin annoba a cikin al'umma, ƴan kwankwasiya su ne annoba a cikin al'umma. Ba su da tarbiyya, marasa kunya ne, marasa mutunci ne a siyasa. Ina so in gaya maka. Mutanen da an koya musu rashin kunya, an koya musu rashin biyayya, mutum ɗaya suke yawa biyayya shine Tsula. Kuma Tsula haka yake so, kasiwa iyayensu biyayya sai Tsula. Komai sai Tsula, komai shi Tsula, shi kuma Tsula ba shi da ilimin arabiya. Kaji illarsa kenan, kawai jinsi ike ta ko'ina akan kaya. Ina cika baki ina cewa wane ne? Yanzu ka sani yaran nan fa wancan karan da aka ce sun ci zaɓe, rigar nono suka ringa sawa yara maza, suka ringa sa jan baki
a bakinsu don saboda rashin tarbiyya da rashin ai na mutunci. ka Billahi azimu ni na gansu a hanya daidai ujila da suka yi taro. Yara suka sa rigar mama. Wanne irin rashin mutunci ne ba su yi sun wa Malam Umar Sani Fage ba. Da rigar nono suka sa da jambaki saboda rashin mutunci saboda rashin tarbiyya. Ai duk mutumin da yake bin Tsula ya yi asara duniya da lahira. ai ba a samun dama, ba a rasa dama wake ɗaya watakila duk a tafi. To ai shi ne babban waken da ya ɓata tarbiyyar waɗannan yaran shi Tsula. Shi Allah ya taimake shi da iboko, amma ba dan ya yi boko ba Tsula bakin kidahumi ne. Ba abin da zai iya yi, ba zai yi jagoranci na mutane ya zama ya kai su tudun na tsira ba. Sai dai i kai su ga hallaka ramin siyasa Tsula. Me ake da Tsula? Wa har kuma ya zo yana tunanin wani 2031 a bayan shugabancin ƙasa a APC. Kashin ɗin za mu yadda iya kwana? Sai dai shi ya kwanan keso, amma kashin shi tima kwanan katifa zai yi. Shi za mu ɗauka idan Bola ya gama kashin shi tima ne shugaban ƙasar Najeriya. Babu wani wannan isa ko ya shigo cikin APC ya shigo aikin banza. Ba abin da za mu yadda ya tsinana. Je can ya ƙarata. Yanzu duk a arewa za ka iya ɗaga wani hula sama da shi misali. Shi sama da wa? Shi ɗin da kake magana. Shi Tsula? Ban gane in tsaga in daga masa hula ba. To akwai wani sama da shi ne yadda ake faɗa a siyasar arewa. To idan koyar da ta'addanci ne na siyasa, Tsula shi ne number 1 a arewa. Kai a fahimtar ka kenan. A fahimta kowa ma idan koyar da mutane inda za su bi iyaye da manzan Allah da Allah, Kashim Shettima shi ne number 1. Fanni ne. Na yadda Tsula a wajen rashin tarbiyya da sauransu an koya yara a cikin kwankwasiya. Amma idan mutuntaka ne da adalci da ganin girman mutane, ai babu irin Kashim Shettima a arewa. Kuma yanzu alhamdulillah, ko yanzu da kake ganin wannan ɗan gwamnan nasa ike so iga ya tsira da shi, gafi ya tsira da na bakinki. Kuma wannan abin da nake gaya maka, yanzu ina tsoron Barau kwarai da gaske saboda Barau yanzu shine